So abin san wani maki wani so abincin wani gubata wani. Idan wani ya ce baya son ka karka damu, shi wani kai yake so. Kada ka kara soyayya ba abin da baka sawa, ka sa mutum mai tarbiyya da nasuwa ya yi rudewa. Zuciyar dan soyayya tana buƙatar kulawa, don ka so aka kika zuciyar ka tabbas za ka ji zafi-zafi. Aka ce ba san ka kai haƙuri kai daurewa, mai haƙuri dukkan aikinsa an faɗa bai rushewa. Rabo na kwado koya sama zai yi sakowa, kai ma Allah zai baka wanda ke son ka fi daɗi-daɗi. Wata dummonin ka a duniya ita ka gama burge ta, wata da kyawunta na ya ci kake ba ka santa. Don shi so na gaskiya bai duba kuɗi ko sarauta, da ke sarki ya ba almajiri so bai san takon faɗi-faɗi. Ka tausaya wa masoyinka na gaske kada ka mai keta, ka kara sai ta kalamanka in kun faɗa sai ku sasanta. Maza da mata in ballo rasu shi muka wabauta, wanda baya soyayya bai mura daɗin wannan duniya ba. Daɗi ita soyayya a zuciya kar kai tashi, wanda ke yin jayayya a zuciya kar ka sashi. Ba muke yin yaudara a zuciya ko kyashi, Allah ka haɗa mu da mai san mu